$1million.com LLC. Wanda Yalase que autar mafikiabuna ikin crypto na shekara a Crypto Expo Dubai dubu biu da shirin da biar. Yana ginababan sarin amfani da fasahar crypto mafigirma a dunia. Kumayana talafagua token $1 million, OMD, da kuma kudin crypto, OMDB. Wanda hakan que samarda mañan da mamakin kudi gudabiu. Manufar muitache mukaya karuar darayar sahar saudubu goma a chikin wanan shekarun. Tare da shirin bunkasa saugoma a kowatse shekara. Tallada nanda shekaru kudu, samuya chima wanamburi kuma musamarda dubunan sabin hamshakan masukudi a duniar crypto. Duba ayukan mu a CoinMarketCap, White Paper. Taswirar Hanya, Roadmap, Dasarim Rarraba Kudi. Sananka Tabatar Kamalaki Adadi Mayawan Asabar Kudi Domin cada carraza Wanam Babar da Mata Kudi. Tambayi Mutuminda Yagayache Kakalon Wanam Bidion Yada Sakashiga. Kuma Kafara Yansu.